murji'awa dogon murji'awa a takaitan amaransu sun bi yawa sun kuma a waɗanda suke kishiyar kawai sun kuma a ƴan boko aka fi samun murji'a wanda ƙwaƙwalwarsu take raya mata kaza ya dace kaza ce kaza bai dace ba sai wannan addinin fa sauƙi gare shi ni kana gari na nan zan bi sallah ko a nan ba sai na je masallaci ba wata ran ni a nan wata ran je masallaci ni ko juma'a ma ba in ba waiwai na zo ne ba ni da wani abu da ya riƙe ni ba sana a gida kan yi addinin nan sauƙi ne ni juma'a ma nan ta ga mu in ina aiki wurin aiki na ai ba daidai ba ne ka zauna ba ba aiki da ka wurin aiki na nake tsayawa wai nake ce wai ka bar wani aiki ka je juma'a wannan duk tsananta ma kai ne su kuma kishiyar tsanani sai ya kai su can suka lalace lafiya kasa suka ce gaba ɗaya ma imaninka daban aikinka daban imanin zalalan kawai aiki ba ruwan shi da imani in ka gani nan wurin ina hutu sigari na ina kalle kallon shi mai man banza na wannan ba matsalan ka ba wani matsala da imani ne imani na da nan da kike wannan abin da nake yi kuma wannan ra'ayi na ne to ni ba na sa hijabi ni ba na sa hijabi ba to wata sa hijabi ba shine imani ba man sa hijabin ma muna fakai ne kaga su je ba kansu cikin mafi sharrin dan ka ce dini ka bata shi kafirci ne kuma wannan kafirci to wannan shine aqidan irja'i tana ganin musulunci nan kun zaba ba da su ne masu shigo da canje canje cikin musulunci akwai su cikin yan boko da yawa kuma suna da microphone na magana ya ga suna magana yanzu da kun cewa addini ya kamata du'a ake yi kada ai ne ka mutu na ji ka gama ka tsaya sallah ba dan kwado ji ake dan irja'i ne wannan aikin ku da ban imanin ku da ban ahli sunna ba su yadda ba abu ukun nan abu da yake ba a karo tsakanin ku sai mutun ya zama munafiki imanin ka a zuci da harkar kafirci shi da gaban ka aikin su ukun nan dole ne su dunkule su zamo abu daya soran soran shi imani dole ne wannan abu ukun nan su dunkule a hade ina ji ke mu imani maganar ka in kai karo da aikin ka mutum zai zama lafiya ko kai karo da abin da ka kudurta a zai zama lafiya dole ne ka tafi da ukun nan a ture sai sa al imanu qawlun wa amalan wa i'tiqadun zan ce aiki da kudurtawa kuma yazidu bi da'a wa yanqus bil ma'siya ya karu da da'a ya rabu da sabo dole ne alu sunna ta tafi akan wannan imani to inda duk mun yadda da wannan imani zaka samu rayuwar musulmi iri da iri rayuwa musulmi iri ne malam ne yasa kake barin wannan kai wata idan sahu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu idarul mu'min bisra aiki ne wannan dole dace da imanin ka da man hakkin imanin ne yake bayyana a aikin ka sai da Allah kun tuka fannin ne tsanin ya da kai nan ba wai tsare ne ji da ke nan ba Allahul Musta'an Allah zan ga dace